Assalamu alaikum masu bibiyar mu ba dare ba rana. Ku kasance da Malam Muktar Abubakar Yola domin cikakken bayani game da tofi a bisa farjin mace. Amma wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking, inda hali ma ka mana share. Mun gode. A tofa wa yarinya jaririya, wato a al'aurarta tana jaririya, a tofa mata wata aya wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina har zuwa ƙarshe. A tofa mata wannan wai don kariya daga zina. Wannan ita ce tambaya na farko. Ta biyun ko mai kama da ita ne yake cewa shin ya halatta a ainihin sa a yi mata tsarki da wani garin magani wato tana jaririya saboda gudun kar ta yi zina, saboda idan aka yi wannan sai zama an rufe mata al'aurarta kenan. Lokacin da za ta yi aure sai a kawo wani garin magani daban shi kuma a bata shi ma ta yi tsarki da shi, sai zama an buɗe mata al'aurarta ta kenan. Sai shi wannan ya halatta shari'a? To shi dai wannan na biyun bai halatta ba, domin cutar da ita kawai ake son a yi. A sa mata wani gari, ai kamar tsafi ne ma abu. A sa mata wani gari ya toshe mata al'auranta, sai in ta zo aure wai sai a buɗe. Wa gaya muku wa ce kai wannan? Kai wa yarka tarbiya ta ji tsoron Allah. Idan garin ya ɗauke mata sha'awa gaba ɗaya fa, ta zo ta yi auren kuma ya zama ba ta da sha'awan ɗa namiji, ka lalata mata rayuwanta gaba ɗaya. So wannan ba daidai ba ne, wannan cutarwa ne. In kai haka ka cutar da ita. So da haka idan yarka ta zama mai tarbiya, ai ba inda za ta wani zina za ta yi. Sannan kuma ya za ka kaddara yarka jinjira wai nan gaba za ta yi zina, har ka tsaya kana ta ɗaukan wasu matakai. Jinjiran yarinya kana kaddara wai kana nema kanka masifa, kana yi wa Allah mummunan zato cewa za ta zama fasika, kana ta wani tofi kana ta wani abun nan, kana ta wani sa magani. Abin da ya shafi tofa ayan alkur'ani ko wasu addu'o'i a farjinta in yana maganin wani abu ya halatta, domin tawaida halal ne da ayan alkur'ani ko ta addu'a wanda take ta shari'a da halatta a tofa. To amma duk da haka ban gani ba inda aka ce sunna ne idan an haifi ya mace a tofa mata wannan amene ma ne wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, ban gani ba. Amma in har wani yana da hujja cewa wannan din yana magani, yana sa mace ta zama kamemmiya, ba laifi don an tofa. Ayon alkur'ani ana iya tofa su a jikin mutum ko inansa, tawaida ne ya halatta. Amma abin a karanta wani surkulle ne a tofa shi ne wanda shari'a ta haramta. Amma abin da zan gaya muku shine babu abin da ya fi addu'a. Da ‘ya'yanka ka yi addu'a Allah ya kare su ya tsare maka su, shine babban nan kuma ka tsaya da tarbiyyarsu. Amma ‘yarka jinjira har ka dinga kaddara wasu abubuwa, wannan shaidan ne yake wasa da hankalinka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku abubuwa